Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Yau ina so zan yi magana ne akan Filmora 9.3. Na san za ku yi mamaki dan gaskiya na daɗe ban yi magana akan wata editing software ba. Ita kanta Filmora tun lokacin da na yi magana akan ta tun kafin a zo Filmora 9. Ina zaton na yi magana akan Filmora tun akan Filmora 8 ko zuwa 7. Har aka zo aka yi 9, yanzu muna 9.3. Ina so zan yi muku bayani akan Filmora 9.3 software ce wadda take da sauƙin editing, wadda za ka iya yin editing cikin sauƙi da ita, shi yasa nake so zan yi bayani akan ta. Wannan ita ce inda za ka janwo media ɗinka kai dropping, ko kai double click haka zai kai ka gurin media file ɗinka, ko kuma kai minimizing ɗin Filmora ka koma inda media ka take, ka ɗauko ka ɗora ta akan timeline ɗinka kamar haka. Idan ka yi haka ka shigo da bidiyon ka zuwa cikin media ɗinka. Filmora 9 gaskiya tana da abubuwan mahimmanci masu amfani wanda suka ƙara. A Filmora 9 za ka iya samun akwai gaf, za ka iya yin gaf na ma'ana clip ɗinka. Za ka iya yanka clip ɗinka ta yadda kake so a lokaci guda. Misali gashi, za ka yanka clip ɗinka ɗora wani akan wani. A Filmora 9 za ka iya yin grouping na clip ɗinka gaba ɗaya, ka matsar da su a lokaci guda. Idan ka yi highlighting ɗinsu gaba ɗayansa haka, sai ka yi right click, za ka je group. Idan ka yi haka za ka matsar da dukkanin bidiyon ka a lokaci ɗaya. Bayan haka Filmora 9 ta zo da salo na copy and paste effects. Misali, yanzu ina so in ɗauki wani effect in yi amfani da shi a nan a Filmora 9. Yanzu a wannan bidiyo, yanzu na ɗora effect ɗin, na yi edit, na ƙara kalar wannan. Idan kuma ba shi ba, za ka iya deleting ɗin wannan effect ɗin, ko kai double click akan bidiyon ka, za ka je color correction, ga color correction ɗinka. Abin da yake faruwa, abin da ya sa color correction ɗin bai fito ba, akwai wata matsala. Misali, waɗannan videos ɗin na riga na yi grouping ɗinsu, don haka yanzu idan ina buƙatar yin amfani da color correction na adjust ko 3D ko load ɗinta, dole sai dai na yi haka. Za ka yi on grouping ɗinsu, kaga yanzu su rabu. Daga nan za ka iya double click akan effect ɗinka. Idan ka yi double click akan effect ɗinka, zai baka gurin adjusting na kala. Gashi da yadda kake so ka yi adjusting na hotonka, za ka iya yin shi. Gasu yawwa. Filmora 9.3 tana da kayayyaki masu matuƙar muhimmanci, adjusting ɗin kala da sauran abubuwa muhimmai, ƙara haske da sauransu. Idan wannan bai maka ba, za ka da gefen ka na hannun hagu ga reset nan, sai ka yi reset idan ka yi kuskure a effect ɗinka. Bayan ka yi reset, za ka iya dawowa ka shiga advanced, inda za ka buɗe load ɗinta. Filmora tana da wannan al'amari, wannan abu yana mugun matuƙar min daɗi a cikin Filmora 9, domin gaskiya da shi kusan na yi edit, na yi color correction na duk wannan waƙoƙi. Misali, a Filmora 9 za ka iya adjust na kala yanda kake so, duk yanda kake buƙatar hotonka ya zo. Filmora 9 za ka iya, akwai free load, 3D load da za ka iya amfani da shi da cikin film ko editing ɗin waƙa ko wani abu. Ga sanan za ka iya kuma kai downloading ɗin wasu daban ka ƙara a kai. Da Filmora 9 za ka iya duk abin da kake so na maganar editing. Tana da mugun matuƙar sauƙi akan editing. Wannan ina magana ne akan advantage ɗin da Filmora 9 take da shi. Za ka iya yin color correction ɗinka anyhow, ko ya kake son shi. Sorry, na sanya muku abin da ba shi muke buƙatar sawa ba. Wannan shine dai abin da nake son yin magana akai, maganar Filmora 9. Idan ka gama duk abin da kai na abin da ya shafi color correction ɗinka na Filmora, shine nake so zan yi magana akan shi, wato copy and paste effects. Wannan abin shi ma ya matuƙar daɗi da suka ƙara shi. Za ka yi yanzu wannan na sama, shi ne color correction ɗinsa. Yanzu za ka iya shi na sanya wa kala. Yanzu za ka iya copy na effect ɗinka, copy effect gashi. Idan ka yi, sai ka dawo kan wannan clip ɗin na gaba, sai ka ce paste effect. Duk effect ɗin da kake a nan da shi, shine za ka yi amfani da shi a wannan ɓangaren. Filmora 9, yanzu muna da Filmora 9 wadda take da sauƙin editing. A Filmora 9 akwai
abubuwa muhimmai misali da aka ƙara sababbi musamman ma wanda suka shafi transition. Zaka iya saka transition mai sauƙin gaske a cikin Filmora 9. Misali gashi na yanka wannan bidiyon haka, ina da buƙatar sa masa transition. Abinda kawai zan yi shine sai in shiga effect, ga transition a gefe. Zaka ɗauki transition kala-kala ga su zaka saka, kuma ba ta da nauyi, tana da bala'in sauƙin editing. Filmora 9 tana da sauƙin editing matuƙa da gaske, domin waccan da nake da ita Filmora 9 before 9.3 ina da kafin 9.3 ina da Filmora 9, amma tana da matuƙar nauyi fiye da wannan da suka sake. Filmora 9 ta yi kyau sosai matuƙa gaya. Akwai transition masu matuƙar kyau a ciki, transition free transition wajen guda 100 da wani abu suka ƙara mata. Filmora 9 lallai zan saka muku link a description, wanda yake so ya je ƙasa ya downloading ɗin tasa. Filmora 9 tana da rendering. Zaka iya, idan kana aiki ya ɗan yi ma nauyi, idan ka danna rendering play, wannan abin kana danna shi za ta kawo maka rendering ɗin, za ta buɗe dukkanin bidiyon da yake jinkiri. Yanzu idan na kunna bidiyo na za ku ga babu wani tsayawa da zai. Wannan shine abin da nake son yin magana akan Filmora 9. Yanzu duk wanda yake da buƙatar Filmora 9 zan saka link a description, ya je downloading din trial ko kuma ya sayi Filmora 9 daga Filmora website. Mun gode da kallon wannan tutorial namu. Insha Allah za mu dawo mu yi magana akan Filmora din don mu nuna muku sauran abubuwan da wanda ake amfani da su a cikin Filmora. Sai mun sake haduwa da ku a cikin wani tutorial din namu na mako mai zuwa.